annabi Muhammadu mun gode wa Allah sarkin da ya kago mu daga babu zuwa akwai ya ga dama yayi mu da surar da shi da kansa yake ce mana laqad karramna bani adama kuma ya aje mu a wani aji ajin nan ma da yake mana kumtun khairu ummati dole mu gode masa dan shi ne dayan da ya gama kowa da komai da mulki sarki ne da yake dole gashi ba a yi masa dole wani irin mulki yake a mulkin ba mataimaki da waziri da na'ibi balle wani gane sirrin masarautar wannan Allah fa shi ne yake yanda yake so ga wanda yake so a san da yake so kuma irin yanda yake so shi ne yayi kowa ya fi karfin kowa ya san kowa ba wanda isan shi dan shi sarki ne da ba samaniya a saman sa ba kasa a kasan sa bai da zama ni bai da makani idan yace na'am ba a ce masa a'a in kuma yace a'a din ba a ce masa na'am saboda ina ga ya maka Allah shine komai tun ba ai komai ba shine komai bayan komai shine komai tare da komai kuma bai yin komai ba wani komai a gurgujar kokonsa nake kan me kan ya kwarara salati gawa ga annabin jiya annabin yau annabin gobe wanda yake burge kowa din nan abin adan yan burni kowa da shi ke kwalliya cikakken balarabe ayayye mi kakke annabin da bai karkace ba wanda a jikin sa ba tabo da na kurji annabin nan mai wani irin yalwar goshi ga shin fude dan gashin gida ga wani irin daradaran ido ga dogon siririn zarko dai dan karan hanci da ya tsaya kakkiyar fuskar sa ga wani irin yarfiyar fun gashin baki ga dimple in ya murmushi kuma tun su lotsa ga hakorin nan da haske wa ne kankarar ruwa ga wani irin dogon wuya jikin cikakken namiji ga shi kyakkyawa uban kyawawa da kyau din ma yake neman madadi a ina azil madad muhammadur rasulullah annabin nan mai kyakkyawan sa da ita hoyar zuba ya kwance a wannan kyakkyawar jarfarar fatar ta mai gida sai dina dafa ilkalki ilmul arifina wasatil kalki karamatul zahiri jami'atul khairi manba'il judi ainul aini dalilul qiyamati ni'matul jannati kai kadai gayya muhammadur rasulullah malamin da baka da malam kai ne masani kai ne abin neman sanin kai ne mai rabo kai ne abin raban dama ka fadi allahul mudi wa alal qasimu allah halitta karaba karimi kenan akaramu mukarramu nasirul haqqi bil haqqi mai dafawa gaskiya da karfin gaskiya sayyidina hadi katibul abadi madarar tsagwaran hakikanin sirrin allah kai ne angon khadija dan kilabu dodon makiya allah rahama halitta mai banan da kayan allah sha zaman ka lafiya ubangidanmu allah ma naka ne balle kayan sa kandi na allah ya kake oho ina ka fara allah masani ina ka tike oho sayyidina mazu mazu sayyidina daba daba sayyidina basamu sayyidina katamu sayyidina da haqu shakira sha ambato sha bege sayyidina safawatullah khairul khalqi karimus saja dan amina fasihul lisan muhammadur rasulullah annabin nan bai gudawa isabata isaba saboda kabar ya isa an je uhudu an cire idan katada ya dauka ya mayar an je badar an sara hannu ya dauka ya jona abu mahdura ya kama karar sanko ya shafi kan gashi ya fito annabi ne da yake karimu mukarramu sayyidu musayyadi sabiru sabur shakur shakir halim mahlum sahad sayyid amin mamun nasir mansur arif ma'ruf taqi muntaka shafi mushaffa nabiyyu zahid hasan muhassan azim mu'azzam nur munawwar rasul mursalin yafi gaban gaba balle a fada ma hakikanin ya yake shi in ka so shi ma oho in baka so shi ma oho saboda shi ya isa isarwa yake ya cika cikarwa yake ya dauka daukarwa yake kuma dole ayi da shi sai kai da shi Allah zai kula ka annabi ne da yake gwanjan imar ubangiji wanda dan gata shi kadai Allah ke ce masa wa innaka la ala kulli alazim kaza ana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin kaza ana summa da na fata dalla fa kana qaba qausaini kaza ana wa ma ramaita iz ramaita aka ce masa afallahu anka nace ka isa hukuma ranka ita dai muhammadur rasulullah a gurgujan gaidawa abul abbasi ahmad bin muhammad atjani sandan girma ka fi gaban zunguri sai nudi gada ta bai zuwa Allah mai sunan annabi mai kamar annabi mai dariƙar annabi mazan fama da suke gyara zuciyar mazaje su suka rike duniya suka bi da ita ka rike shautu jannama ba ka rike ba kai wa asara shautu jannabi mai ungwane mai kyauta mai mutunci dan mutunci a gurgujan gaidawa dan baiwa kadibul mustafa na kaula hamur rabbina wasilata ila llahi katibatul mahaqqina fasihul lisani kanzul awliya sahibul waqti takumin sarawiyan arna kai barhamar zuma ne in ka ji mutum bai ji dadin sa ba dama can bai dandana shi ba rana butula ta Allah da kai rabbi na haska musu haske maganin duhu taskar sanin Allah gurratul ummat muhammadiyya abu ishaqa abu lalla asha ibrahim kogin faida bango madakata wajen iya fadin an
Nabi Muhammadu Sarkin Waliye Dan Alhaji Abdullah Inyasi Mujarrad Saiful Adami Kalifatul Tijani Masanin Qur'ani Mai Diwani Dauko Musamu Damanka Nasirin Dariqatul Ahmadiyya Al-Mafatuhu Alayhi Inal Mahdi Ya Dogu Diga Jiwa Inka Kija Tatta Kaka Barahama Ki Gudu Samadha Gudu Hadari Saga Banka Inda Kaso Hadari Kashakai Burana Barahama Sindadu Hadu Mwata Shakando Uduatil Anami Nakawla Hadamina War Al-Baraka Shamsul Huda Kashbil Ilbasi Al-Bab Al-Mafatuhi Jadil Hasan Sisa Nur Zamani Saadatul Anami Abdallah Bin Haji Abdallah Sayyidil Abdali Sayyidil Autadi Imam Da'iratul Panai Sabili Salami Sahibul Waqati Sahibul Payadati Sahibul Ilmi Sahibul Sharaf Ash-Shaw Ibrahim Hadda Qadrihi Wa Miqdarihi Al-Azim.